Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka wacce muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. Kamar yacce kuke kallon sa, wannan shi ake kiransa domashi. Wasu kuma suna ce masa domashi. Bi iznillahi yana yin fa'idodi masu tarin yawa. Na farko, fa'idar da ake amfani da shi idan ya kasance an maka makaru ko sihiri ko kuma bangaren kishiya wacce ta yi masta farraku tsakaninta da mijinta, idan an samo wannan domashi din a dake shi tare da wata ciyawa kaikayi ko ma kan mashekiya, a dinga yin hayaki da shi, ana turare da shi tsawon sati guda, kullum a yi, bi iznillahi duk inda aka yi miki jifa to jifa zai kare. Ko kuma wadda za ta je a ɗaure mijinta, ma'ana idan ya zo kwanciya da kishiyarta ya ji gabaki ɗaya gabansa ya kwanta, amma idan ya zo ɗakinta sai ta ji komai daidai. To wannan shi ake turarawa tare da ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Bi iznillahi za a ga wannan jifa ya karye kuma gabansa zai tashi daidai. Ko kuma wanda yake yawan faɗa da matarsa, suna yawan samun saɓani da matarsa, ko wanda suke yawan faɗace da kishiyoyi, bi iznillahi in dai kana samun matsala ta wannan, to yawanci ana samun irin matsaloli da yawa, wasu ta fannin iska, wasu kuma ta sharrin makiya. To wannan domashi da ƙaiƙayi kuma kan mashekiya a turara shi, bi iznillahi za ku sasanta. Ko da kuna yawan rigima da mai gidanki, ko da kana yawan rigima da matarka, ka turara wannan ƙaiƙayi koma kan mashekiya da domashi, gashi nan kamar yacce kuke kallon sa. Da iznillahi za a zauna lafiya. Sannan ina wanda yake fama da ciwon sanyin nan, ko da ya shekara 10 a jikinka, da iznillahi zai rabu da kai. Kaɗan daga cikin matsalar da sanyi yake haifarwa, kaga yana haifar da matsalar kankancewar gaba, sannan yana sa fitsarin mutum ya dinga raguwa gida biyu, sannan yana sa jin zafi yayin saduwa, ko kuma gaba ɗaya kwata-kwata mutum ya ji baya sha'awa ya kwanta da mace, ko kuma ita mace ta ji ba ta sha'awar ta ji ta kwanta da namijinta. To wannan kaɗai daga cikin matsalar sanyi ne. Wasu sai su daga zargin kamar iska ce ta haddasa, amma kuma yawanci sai kaga matsalar sanyi ne. To bi iznillahi a samu wannan saiwar domashi din nan, to amma tana daga ƙasa, daga ƙasan ganyen take, za a haƙi saiwar domashi, a zo idan an haƙe ta sai a samu a tafasa da jakkanwa ko kuma a tsuma ta hakanta, a dinga shanta. Bi iznillahi kowanne irin sanyi za a fitsarar da shi, sanyi na maza, sanyi na mata, sanyi na infection, kowanne irin sanyi ne ban ɗauke ma shi ba. Bi iznillahi in dai ka samu saiwar domashi, to ka tsuma ta a ruwa ka dinga sha, ka ga abin mamaki. Jama'a assalamu alaikum.